وصلاة وسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله. شيخ بعد كراتو إن شاء الله تعالى عديدي ولا لوك شيء أشكي ولا نتاف من البركة الإخلاص طريق الخلاص أو أنك مسلا شيء من البركة مسلا شيء هاكي من ماذا الله أجر ماذا الله yau zamu tashi daga darasi na 11 muna cikin abin da ya shafi masailul ikhlas shafi na 38 insha Allah yau zamu tashi daga gaba ta 6 malai yace ikhlasu fi sadaqa yin ikhlasi a cikin sadaka ya al'amarin sa yake falalansa da ladansa da kuma alkhairin da zaka samu na duniya da na lahira da nasoshin da muke da su insha Allah ta'ala Allah madaukaki ya samu dace amin bala yace ikhlasu fi sadaqa qala Allah ta'ala Allah madaukaki yace wa mathalul ladina yunfiquna amwalahum yace misalan mutanen da suke ciyar da dukiyansu idan baka lura anan ba kawo wato alfi'il bai zo sifatul madi ba bai ce wa matalu alladhina anfaqu amwalahum inda an ce anfaqu amwalahum to fi'lul madi shi kuma alfi'lul madi ya bambanta da alfi'lul mudari' wajen abin da ya shafi al-istimrariyya da kuma abin da ya shafi al-baqa yace wa matalu alladhina yunfiquna wato misalan mutanen da suke ce wa alfi'lul mudari' yana fa'idan tadda istimrariyatul fi'l wato ci gaba da ba zai yanke ba ci gaba da shi a mustawa guda biyu na farko mustawar rayuwanka kai da kake kokarin yin haka na biyu kuma abinda kake kashewa akan sa yana nan ba zai karewa misali da muna da dukiyan karo dukkan mu nan abinda zamu kashe kudi akan sa yana nan ba zai karewa sai dai kai ka samu lada inda kuma ka tsaya to nan ne rabonka amma ba wai abinda za a kashe kudi akan sa ya kare ba kuma talakawa hidiman addini ba zai taba karewa wannan ma rahma ce ga mu'minai Allah madaukaki ya bar musu wujuhal khairi wato maftuha abude kamar da malamai suke nunawa sai yace to suna ce da dukiyan su saboda me suke nema ka'ida duk abinda zai fita daga gare ka yayi haka da abinda yake daga can ya zo maka dalili sababi zai kawo shi ba zai zama sudan haka ba zai zama haka kawai ba tare da wani dalili ba to suna kashe dukiyan su ne ibtigha'a mardatillah ibtigha'a ay talaban li mardatillah dan ne mai yaddan Allah ashe kenan kal asl ainihin tushe shi ne kai abu dan ne mai yaddan Allah idan ya tashi daga neman yaddan Allah ya zama neman yaddan makhluqi to an samu cuta a cikin zuciyanka kuma an samu rashin albarka cikin niyyanka kuma an samu lalaci cikin tasarrufinka amma aslan shi ne za a yi abu ne liwacin na wanda shi ne babban mutum a wajen Allah shi ne wanda zai yi domansa kamar yadda mu ma wanda zai yi saboda kai to babban mutum da a yi donka wane ya yi kamar kaza saboda ni ke ya bari wane ka yi kaza saboda ni ya yi to babban mutum ne a wajenka to ina ga Allah kuma madaukaki saboda ka ibtigha'a mardatillah ibtigha'a ya talaban li mardatillah azza wa jalla wanda shi ne abu na farko abu na biyu shi ne watasbitan min anfusihim kalmar tasbitan min anfusihim suna yin haka ne tasbitan ay yaqinan wa tasdiqan suna yin haka ne saboda yaqini da tabbatarwa bis thawab wal iqab bis thawab wal ajr min indillah azza wa jalla wato suna yin haka ne tasbitan yaqini wa tasdiqan da gaskantawa suna ba su gaskanta ladan da za a samu wannan kuma siffa ce da take nuna cewa kai ba munafiki ba ne saboda munafik ba zai taba yin abu dan neman yaddan Allah ba kuma munafiki ba zai iya yin abu da yaqini da tasdiki da cewa Allah zai bashi ladan ba zai iya haka ba kamar yadda malaman tafsiri suka bayyana
malaman tafsiri sun ce yaqinan wa tasdiqan bis sawab la kal munafiq ba irin munafiki ba alladhi la yu'min bis sawab wanda shi munafiki bai yadda da sakamako daga baya ba sai dai yayi abu ya samu sakamako kusa kusa amma ba wai daga baya balan as-sa'di lokacin zai yazo tafsirin wannan aya yace satara al-infaqu ala wajhi wato ala wajhi wato ala wajhi al-inshirah yace wannan infaq cewa yunfiquna amwalahum yazo ne ta fuskar farin ciki da jin dadi wato ala wajhi insharahat lahu an-nafs wato ruhin mutum ta zama munshariha bodaddiya kuma ta zama domin Allah sakhiyatan bihi kuma kaman abu baka so idan kana cewa kai amfani da abu ka bada abu kaman baka so yace la ala wajhi taraddud abun bai zo ta hanyar taraddudi ba zan yi ko ba zan yi ba kadan ko mai yawa a'a kaza kaza ba a'a yana daga cikin da'ful iman idan kana so ka tashi kai infaka sai kai shawara da wani za ka yi shawara da aboki za ka yi shawara da iyali za ka yi shawara da iyaye in kake za ka yi shawara kan ayyukan khairi to wata rana za ka hana za ka bari saboda mutanen da kake neman shawarar su akwai ba dukkansu za su baka shawaran da Allah yake so ba saboda ka shi yasa an ce la ala wajhi taraddud wa da'f an-nafs kar kai abu ta hanyar raunin ruhi an-nafs tana da da'f in ka tashi kawai kai fi ikhrajiha وذلك واتو النفس كانت زمتنا ضعف وجن فتن ده wannan alheri ko wannan dukiya da za a yi infakin sa وذلك shine anna nafaqata ya'ridu laha afata sai ka sani cewa duk wani aikin ciyarwa da aikin kudi ibadan kudi akwai cututtuka guda biyu da za su bijiro maka kamar yadda ayat ma za ta amsa samu bayani gaba a na farko daga ci imma an yaqsid al insanu biha mahmadata an nasi wa mathahu ko dai mutun ya nufaci yabon mutane da kuma ainihin kalmomi masu dadi saboda ruhinka ta ji dadi wannan shine iya abinda rabanka kenan kuma iya abinda kake nema kuma ka samu sakamako in dai kana so mutane su yaba maka kawai kuma sun yaba maka to an biya ka in ba ba su yaba maka kai hasara kuma baka da aiki wannan shine ciwon farko shine an yaqsida mahmadatan nasi wa matahu wannan kuma shine wa huwa riya wannan shine riya aw yukhrijuha ala da'f khawarin wa da'f ko kuma ka fitar da dukiyanka ka bayar akan rauni wa da'f azimatin wa taraddud da kuma rashin himma da rashin niyya da taraddudi da kai ko to amma wadannan mutane wa matalul ladina yunfiquna amwalahum ibtigha'a mardatillahi wa tathbita min anfusihim bale yace fa haula isalimu min hataini al-afatayn wa'annan sun tsira daga wadannan cututtuka guda Allah ya kare wasu malamai sun ce kalmar at-tasbit tana nufin tahqiqu shay wa tarsiquhu kalmar wa tasbitan min anfusihim ka haqiqantar da abu kuma ka tabbatar da shi ya zama jininka da dabi'anka ya zama ko ina zaka iya tafiya da shi kuma duk wanda ya sa ido cikin rayuwarka zai ga wannan abu wani ma ya gani wani musamman mutum ya mutu sai ce to sai wariya ta ce to ni na san wani daga zaga daga wani sai ce tabbas ni ma na gani wani zai ce ni ma an yi da ni ni ma kaza saboda me saboda ya zama jininka amma al-mutasanni' shine wanda zai yi abu mai kyau a wani lokaci dan neman yardan mutane kuma wani lokaci ba zai yi ba saboda abin da yake nema wajen mutane ba zai samu ba to wannan sunan shi al-mutasanni' wannan ba zai iya dawamar ba to kai ka zama wato mai tasbitan min anfusihim ka shiga cikin su malik ibn kasir rahimahullah cikin tafsirin sa yace kalman wa tasbitan min anfusihim ay hum mutahaqqiquna mutathabbituna anna allah sayajzihim ala dhalika aw faraj jaza yace su tabbas sun tabbatar sun haqiqantar sun tabbatar da cewa allah madaukaki zai musu sakamako cikakkiyar sakamako akan wannan abinda suka yi sai ce wa nadhiruhu fil hadith akwai hadisin da yake kamar da wannan aya man sama ramadana imanan wa ihtisaban wanda ya azumci watan ramadan yana mai imani gaban farko wa ihtisaban gaba ta biyu sai suka fasara sun ce yana mai imani an yu'mina anna allaha shar'a
kana azumi kana mai imani cewa Allah ya sharanta azumi nabi kuma wa yahtasiba inda Allah thawaba wa ihtisaban kana neman ladansa wajen Allah ba wajen mutane ba waɗannan abubuwa guda biyu imani da watan azumi da imani da sakamako da ladan da za a samu daga wajen wannan Allah da kai imani da shi to shikenan cacawan jaza'iya sa malam mujahid da imam al-hasan al-basri sun ce yatasabbatun aina yad'una sadaqati ai wa tasbitan min anfusihim aina yad'una sadaqati suna neman tabbaci ina za su sa sadakokin su ba haka wanka tashi ka duk wanda kullu man habba wa dabba kawai ka bashi akwai wani mai iyali wani mai amfanar da mutane wani dangi ne kuma kusanci suna nan da sharuɗa kullun ana neman mutum mai amfani cikin mutane shine kamata a karfafa shi amma idan aka nemi misali mutumin da ya dauki abu zakka ko misali sai ya ba mai iyali ya bambanta da wanda ya dauka ya ba mutum daya wanda yana iya shan giya da ita yana iya shan taba da ita to duk wannan ana kula ana mutane ma ana zaba kamar da Imam Ibn Qudamah al-Maqdisi ya bayyana cikin littafinsa Minhajul Qasidin ana kula sosai da ainihin mutumin da za a taimake shi kansa yace misalin mutumin da yayi sadaka kuma dan Allah yayi wajen habakanta da ainihin bunƙasan wannan sadaka kama sali habbatin kaman kwaya ta dawa ko masara ko wani abu kare kwaya bi rubuwatin wanda take rubuwa tudu a saman dutse dutse kuma akwai yashi akwai turbaya a kansa wannan turbaya ta dutsen da take sama zaka same ta tana da taki bata yi gogayya da wasu abubuwa da kasa da taka kafa misali takawa da kafa misali ko wasu abubuwa da suna kashe ainihin karfin zuciyarta tana saman dutse kullun tana da rai tana da karfi duk abinda ya shiga cikin ta inda mai tsira ne to zai tsira da karfi to shi ne ce kamar tali habba kamar kwaya bi rabuwa ha kamar tali janna safar la janna na'am janna kalman janna tana nufin gona lambu an fahimta ko wancan kaya habbati ila akhirati bi rabuwatin wanda take tudu a saman dutse kuma wanda suke noma sun sani mutanen da suke sama suna noma a sama kamar Najeriya mutanen Mambila a Taraba yammacin Taraba maso kudu kaga suna noma saman duwatsu haka kuma kaje su kasashe wanda suke bakin ruwa suna noma a saman duwatsu misali kamar Ethiopia suna da dugonaki a saman duwatsu Morocco suna da Algeria ila akhiri to wannan shine jannatin barabwa to wannan lambu zaka same shi karfin sa daban yake saboda haka ka basali janna lambu kenan gona bi rabwa da wannan tudu ar-rabwa shine al-makanul murtafi' asabaha wabilun sai aka samu ta samu ruwa aka yi sa'a ta samu ruwa wabil al-wabil shine al-matarul kaseerush shadid ruwa mai yawa mai tsanani wanda idan yazo zai kosar da ko'ina sama da kasa zai cika tafki da rafuna da ko'ina saboda ka asabaha matarun shadidun wa kaseer ruwa mai tarin yawa ya same ta to irin wannan lambu wanda yake tudu a sama kuma ya samu isasshen ruwa to zai bada aini amfanin sa sau biyu fa'atat ukulaha aw ukulaha riwaya guda biyu imma fa'atat ukulaha warsh aw fa'atat ukulaha dhi'faini ninki biyu kuma ayyukan ninki biyu suna nan da yawa a Qur'ani azumi idan kayi shi za a baka haka Allah kadai ya san ladan azumi idan kayi shi haka kuma mutumin kirki kamar matan annabi inda a ce sun yi abin da ba daidai ba azaba zai zama biyu yani sa annabi man yati min kulli bi fahishatin mubayyinatin yudha'af laha al'adab dhi'fayn to anan ma yace dhi'fayn to zai bada ninki cikin karaman lokaci zai sake yi kuma idan ya fara yi kuma zai yi da yawa kowanne irin abu dabino ne wani abu ne daban duka kasa amfanin lambu a sama fa in lam yusibha wabilun idan ba ai sa'a ba ruwa mai yawa bai same ta ba fa ballun to za a samu ruwa wanda yake tallo shine yayyafi wanda baya yankewa
الطل شين الرذاذ شين المطر الخفيف رواولني كبا مي سنني با صبرك فطل idan kuma yasa aka samu ruwa fatallun babu ruwan babu yashi kasa da zai shanye shi duk zai takaitu akan karkashin jijiyoyin wannan tsirran da ka shuka sai su bunkasa su yi kauri kuma su yawan yaya wallahu bima ta'maluna basir lalle Allah madaukaki mai gani ne ganin duk abin da kuke aikata shi abin da kuka yi saboda shi ya sani abin da ba ku yi saboda shi ba duk ya sani سبلاك بصير بما تعملون أسأل ما قلنا والله بصير بما تعملون جداك أقوي آية إرمونا والله بصير بما تعملون أقوي كما والله بما تعملون بصير ما لا يتي وانا أبنى أكبقى من وانا مساليني أما باوي مسالي مجازي ومسالي حقيقي تبص أبنى يد أكبقى مسالي حكى أبنى يكي أوجن الله يتي هذا مثل الذي مصدر نفقته عن الإخلاص والصدق yace wannan shine misalin mutumin da tushen ciyarwansa da taimakon da yake wa addini tushen ta shine ya samu asali daga ikhlasi da kuma gaskiya yana yi dan Allah kuma da gaskiya yake ba yana yi ne saboda ya kawo masa amfani na zabe ba amfani na siyasa ba ko kuma yana yi ne ya kawo masa amfani na shahara ba ko yana yi ne saboda ya kawo masa amfani da sha'anin aure misali ko dai wata alfarma ko dai wani abu dan wannan ne yayi ba ba yana idan neman mulki ba yace fa inda ibtigha'a mardatihi subhanahu huwa al-ikhlas yace lalle neman yaddan Allah madaukaki shine ikhlas duk hanyar da zaka bi wajen neman yaddan Allah ba zaka samu ba in baka hada da me al-ikhlas ba wat tasbit min an-nafs huwa as-sidq fi al-badhli yace tasbit min an-nafs lokacin da kana yin abu da yaqini wa tasbitan min anfusi ma yaqinan wa sidqan kana yi ta hanyar yaqini da tabbaci a zuciyanka to wannan tasbiti wannan tabbacin da kake nema a wajen ruhinka shine as-sidq fil badl gaskiya cikin bayarwa ka ba da gaskiya cikin bayarwa lokacin da ka bayar dan Allah ne ba dan wani ba shine al-badl al-ata' kenan lokacin da ka bayar yace fa innal munfiqa يعترضه عند انفاقه آفتا yace mai ciyarwa mai taimako lokacin da yazo infaq lokacin da yazo taimako da bayarwa akwai cututtuka guda biyu da za su bujiro masa zai samu kansa sun sha gaban shi shine ya'tariduh za su bujiro gaban sa afata cututtuka guda biyu asalin ga dafa shine cutan da yake kashe amfanin gona kwayoyi ko kwari wanda suke kashe amfanin gona sai aka are su duk wani abu da zai lalace ana iya cewa afata mala yace in naja minhuma kana mathaluhu ma dhakarahu fi hadhihi al-aya idan ka tsira daga cikin su ka tsira daga ainihin cututtukan nan guda biyu to misalin sa shine abinda aka ambata cikin wannan aya shine misalin ka janna ka matali jannatin bi rabwatin asabaha wabilun fa atat uklaha dhifai yace ihdahuma na farko طلبه بنفقته محمدة أو ثناء أو غرضا من أغراضه الدنيوية الله يكرمه ايتي نفر كوشين طلبه بنفقته أبن ديكي نيما دا والنشير والتاش كو والن كشك والإيناش كو جينا مكرنتا كو جينا مسلاتو كو مكتبا كو يوم ونبل الأمة زاسو أمفانا كو يوم متاني هنيا كو يوم متاني مسالي أسبتي ko a bada magani ko mene ko tufafi ko menene abin da yasa yayi haka ba wani abu yake nema ba yana neman mahmada yana neman yabo wajen mutane mutane su gode su yaba shine makasudinka ba wai shi yaban karan kansa mutane su yaba su gode yana da kyau ba wai mummunan dabi'a ba amma abin da yake da illa shine kai ka nufaci haka da ibadanka shine abin da ba su bambanta wato yabo da godiya ga wanda ya maka alheri tilas ne amma kar ya zama wannan shine manufan sa shi kuma shi manufan sa yaddan Allah ne wannan yabo da godiya da sauran abubuwa wannan kaman wata alama ce na cewa aikin mutumin na tana iya karba wajen Allah madauki kuma ya cancanta a sa masa albarka da yabo da sauransu saboda ya samu
kyakkyawan sakamako a wajen Allah kamar yadda ya biya mana bukata shi ma Allah ya biya masa bukata amma kai kai karka dogara kan wannan cewa wannan shine ainihin hadafin ka abinda kake nema wajen mutane idan wannan shine ya zama hadafi to Allah zai barka da mutane kaga kuma ba za mu so haka ba wannan na farko kenan na biyu au sana'a mahmada mutane su gode sana'an kuma yabo su yaba maka su yaba ko ina idan mutun shine kai masal khairi shi gaban kansa yaje ya yaba to kai baka sashi ba kuma kai baka nufaci wannan abun ba ko da ka ji dadi a zuciyanka babu laifi ba mutumin da za a gode masa yaba masa a ce kuma yayi bakin ciki da ta kai shi saboda wannan yayi mu'arada da ainihin menene tabai'un nafs yayi karo da dabi'ar ruhi او غرضا من اغراضه الدنيويه ko kuma wata manufa daga cikin manufofin sa na duniya kamar manufan siyasa ka kyautata su zabe ka ko ga alheri ka shahara wajen mutane a zabe ka ko dai wani abu dai wanda yake manufa na duniya ko kuma kana shimfida ne akwai inda kake so ka kai matsayi ne menene kana so ka kai gare shi babban dalilin da zai nuna mana shine hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam shahararren hadisi akan mutumin da yayi hijira dan mace fa hijratuhu ila ma hajara ilai yo malam yace wannan dabi'a ta ainihin talabuhu bi nafaqatihi mahmadatan aw sana'an aw gharadan min aghradihi ad-dunyawiyyah yace wannan wa hadha halu akthar al-munfiqin wanda shine halin mafi yawa ba kaseerin ba akthar kalman kathir mai yawa akthar mafi yawa mafi yawa daga cikin masu infaqi suna da fatan kaka ba wai duka ba akwai bayin Allah salihin suna nan da yawa fi kulli makanin wa zaman kuma a cikin kowace kabila kowane gari kowane yanki akwai mutanen kirki wannan sunna ce ta Allah kullum mutanen kirki su ne kadan wa qalilu min ibadi yashkur wa qalilu ma hum haka kuma fa sharibu minhu illa qalilan min saboda mutanen kirki kullum ba su da yawa saboda annafs tana yakan mu ash-shaytan yana yakan mu kaga duk suna neman su kauda mu daga hanya madaidaici ya ayyatu annafsun kuma inna kuma bayyana amma ma ubarri'u nafsi innal nafsa la'ammaratun bis-su to wala aqsu bin-nafsi al-lawwama kama lam annasin ce al-lawwama talumu wato kaga lawama mutmainna kusan tafiyan su to ala ihal mutun shine ya san ciwon sa kuma zai nemi ya magance shi saboda ka ba hada halu aksari almunfiqin wannan game da ciwo na farko wal afatu thaniya ciwo na biyu shine da'fu nafsihi wa taqa'usuha wa taradduduha hal yaf'alu am la shine ruhin raunin ruhin mutum وتقاعس والتقاعس اصلن التقاعس واتو متين يزونا يجي تفيا كما دبا تزونا تجي تفيا تقاعست تاجا بايا كو كتي حرنت انا كيرنس الحران ما نحكيرنس وترددها كما ترتنا ترددي كاي كو مو ذا اي كو بزا اي با هل يفعل ام لا ولا الهير زني شي كو بزني شي تو اذا كاي شاورا ده متومن ده alherin baya da masa zai ce karkai shi sai dai kai shawara da mutumin da zai ce kai shi saboda ya shajja aka ya karfafa saboda haka mala yace falafatul ula nuzulu tazulu biibtigai mardatillah cuta na farko wanda yake shine talabuhu min nafaqatihi mahmadatan nas ila akhirih wannan zai kau me zai kau da shi biibtigai mardatillah ta hanyar neman yardan Allah idan ka sa kai kudiri yardan Allah shine manufanka to wannan ciwo zai zama babu mutane sun gode ba su gode ba sun yaba ba su yaba ba duk ba za ka Allah ka zuciyanka da wannan wal afatu thaniya cuta na biyu tazulu bit tasbit wannan za ta kaula tasbiti inda kai abu da yaqini Allah zai bani lada kai abu da yaqini Allah zai taimake ni game da na taimake wani kai abu da tabbaci saboda kana da tabbaci a wajen Allah to fa inna tasbita an-nafs lalle wannan tasbiti na ruhi shine tashji'uha wa taqwiyatuha shine tashji'in ruhi kanta tana shajja'aka
kuma tana karfa tana shajja kanta ita kanta ma wa taqwiyatuha da kuma tana karfafa kanta kuma tana karfafa ka kana samun karfi daga ruhinka cewa ka ci gaba da yi sai ka ji ruhinka tana zargin ka fala aqsimu bin nafsi lawama talumuka wa ta'ala fi'li sharri wa ala tarki khair ruhi kullun za ta zarge ka akan aikata sharri me yasa kai alheri kuma me yasa baka yi ba in kuma kai to me yasa baka yi mai yawa ba والإقدام بها على البذل حقكم كي جب جب الإقدام شين ينجب كي جب جب على البذل أكم باير وارد دعينهن تيمكو إن كان هذا شيء كم باك تيمكو أكو أبو بدر ذا سبيان الشين رايوانكا نفركو ذاك زمان كان هذا باكين جني إذا كان زمان بخيل ذاك زمان ما يباكين جني نفركو لبيو مجانا كبذات يتأسي باتار تأسي in kai magana cikin mutan dalle shi shi mai kaza ne shi to shi mai yayi baka kalli dan uwansa ba baka kalli kaza na shi ba sai a fara ishara zuwa ga mutanen da suke da hakikatin muke su addini mai yayi masa kaza mai yayi wannan zai same ka na uku zaka samu wato konan zuciya zuciyanka zai ci gaba da dafuwa da konewa saboda kana ganin mutane ba su baka haƙinka ba kai kana gani kai mutumin kirki ne amma kuma mutane kuma ba su baka haƙinka ba haka shedan sai zayyana maka babu mutumin da yake marowace shedan yana nuna masa cewa shi madaidaci ne babu to kaga wanda zai dame ka haka kuma na hudu zaka zama baka da haiba duk inda ka tafi shiru za ka ba za ka iya motsa mutane ba ba za ka iya sa su yi magana kanka ba ba za ka iya sa su karrama ka al'umma bani adam sai ka basu wani abu mutane ba za su karrama ka ba sai ka basu wani abu ko ka basu lafiyanka ko ka basu dukiyanka ko ka basu kyakkyawan niyyanka ko ka basu iliminka ko ka bada ruhi saboda su amma haka kawai ba abinda kake ba al'umma haka kawai to za su yadda ka rayu kaman su amma idan kuma kana yin wani abu kuma za ka rayu kai kaman su ne amma kuma su za su mutunta ka zaka samu kunan zuciya zaka samu wannan damuwa na biyar babu mutumin da zai buga kirgi zai ce kai nashi ne in hali ta kama sai ba mutumin da idan larura karamin kudi ta same ki zai ce to ina da wani zai bada tabbaci a kanka babu wannan mutum na shida iyalanka da suke cikin gidanka za su mutunta ka da baki ne amma a zuciyansu baka da kima har iyalan saboda bani adam idan sun yi ittifaki akan abubuwa da yawa daga ciki sun yi ittifaki akan kyautatawa tana daga cikin abin da bani adam duk sun yi imani da shi ba ma bani adam ba har dabbobi shine zaka ga mutun yana wasa da maciji ko da akwai tsafi ko wasu abubuwa ma misali wasu ba tsafi bane sai ga maciji ne za a kira shi kuma yazo dabba sai ka yi ta'amuli da dabba kuma kai tasarrufi irin na mutane misali ku ga in kuna kallon da turawa suke abubuwan su daga suna da wasu dabbobi na ana kawo su daga ainihin wasu kasashe kamar rasha misali a duk suna shi duk sai a ce masa ya fada cikin ruwa ya yi wanka sai ya fada sai ya ce ya tsalle ya fita waje sai ya tsalle kuma dabba ne kuma tana gaida mutum gaisuwa idan ta soja dabba na ma kuma tana sauti a ce su yi waka sai su yi waka ana musu kiɗi suna rawa suna waka suna rawa kaga wannan menene ihsani ya kawo haka yawwa عليها والاقدام بها على البذل كتور روحين كاي بذل لوكacin da ruhin ka bata so a lokacin ne kai amfani da hankali ka cire ka bayar me yasa ka ba dan bata so maka bayar to lokacin da bata so ka bayar kusan ma kai magani ma kusan gaba daya saboda bata so ka bayar ta idan kuma tana so fa kaga har ta zo ta so saboda me saboda ruhi tana da wani abu mu bane ya da mamana da wani abu duk lokacin da ka zo mana da abin da ba ma so to da sharuɗa biyu za mu iya karɓa duk yadda muka ji shi ne at-tikrar wa zaman ka dinga maimaitawa kuma ka dinga ba da lokaci misali abu ne mutane ba sa so to a dinga maimaita musu za su zo su yadda kuma a bada dogon lokaci ana yin haka
to kai ma ka matsawa rohinka ka matsa mata abinda bata so kana bayarwa abin in dai har bata so kuma yana da kyau sai kai to abin zai sauki kana ainihin yaki da cutan da yake wannan zafin da kake shine cutan da yake cikin zuciyanka game da wannan dabi'a malai yace wa hadha huwa sidquha wannan shine gaskiyar ruhi wannan shine sidq tashji'i karfafawa kai gaba wajen bayarwa wa talabu mardatillah abinda ake nufi da neman yardan Allah shine iradatu wajhihi wahdahu nafatan fiskansa shi kadai karka nufaci fiskan kowa da ibada ka nufaci fiskan Allah shi kadai wa hadha ikhlasuha wannan kuma shine ikhlasi ma'ana wannan ruhi tayi ikhlasi ikhlasuha ay akhlasat li rabbiha ta fiskanci Allah madaukaki tayi ikhlasi yace fa idha kana masdaru al-infaqi an dhalika idan ya kasance tushen bayarwa da ciyarwa ya samu asali ne daga ikhlasi daga dhalika ya samu asali daga sidq ya samu asali daga tathbitan min anfusi ibtigaa mardatillah kana masaluhu ka janna misalinsa shine misalin lambu kamar da Imam Ibn Qayyim ya bayyana cikin littafin Tariqul Hijratayn wa babu sa'adatayn wato ka jannatin bi rabwa kaman lambu ne a wata rabwa ay wa hiya al-makan al-murtafi' rabwa shine wuri wanda yake madaukaki sama tudu sama imma talla wa imma jabal sama alladhi takunu al-jannatu fihi nusba ash-shams wanda ainihin wannan aljanna ko lambu wanda take sama za ta kasance daidai saitin rana wannan tudu ya kusantar da ita zuwa ga rana yasa ku duba duk lokacin da tsirrai sun fi yin tsawo to sun fi yin zangarniya mai fadi mai yawan yaya saboda tana kusa da zafi kuma duk lokacin da suka yi kasa to ana samun rauni a cikin su to shine nusba ash-shams za ta kasance saitin rana haka kuma war riyah da iska ko iskoki iska riyah iska tana kada su kaga ga sama kuma su ma sun yi sama ga rana ga iska fatatarabbal ashjar sai wadannan itatuwa ko lemu ne ko mangoro ko gwaba ko wani abu daban sai su yi girma hunak a sama a can sama a tamba tarbiya cikakkiyar tarbiya wajen girma wajen samun ruwa wajen samun iska da sauran al'amura gaba da fanazala alaiha min as-sama'i matarun azimul qatri mutatabi'a sai ya kasance ya sauko mata daga sama ruwa mai girma azimul qatri wanda yake da girman dugo akwai ruwan da yake sauka a duk lokacin da aka sako shi daga sama ba wai wannan kananan dugon da su ne aka sauko su daga sama ba manya aka sauko su kamar drum 3 4 5 dugo daya kenan yana tafiya yana farfashewa yana watsewa yana watsewa yana watsewa har ya zo da yawa haka saboda ka daga sama ana zuba su ne anna sababna al-ma'a sabba bai ce anna qatarna al-ma'a qatra ba inda qatra ne kamar irin wanda yake yanda yake sauka yana wannan da ya jafi da yake jika jikin mu to amma sabban ake zuba na zuba shi sosai da yawa sosai zai yi ma dugo daya maka mai kai rafi guda dugo daya ne amma yana zuwa yana rarrabuwa saboda tazara takaji abinki saboda aka fanzala alaiha min as-sama'i daga sama matarun ruwa azim mai azim al-qatri bai girman dugo dugonsa suna da girma mutatabi' kuma suna bin juna wannan bayan wannan wannan bayan wannan babu yankewa farawaha wannan ma farawaha sai ya kosar da ita rawaha min ar-ray ar-ray shine kosarwa ka sha ruwa ka koshi kace rawit in ka ci abinci ka koshi sai kace shabi'tu saboda ka farawaha ay ashba'aha rayyan wannan ma kuma ainihin ya bunkasa ta sun bunkasa sun bude sun girma فآتت أكلها ضعفي ما يؤتيه غيرها بسبب ذلك الوابل ما لك فآتت أكلها سيتبادى أنفان غوننتا ضعفي نينكي بيو ربي بيو كمان واتو ربي بيو كتن كتن واتو ربي بيو واتو نينكي بيو سمدا أبن لوان لبا إتبا زي باير
fa'idan da zai bayar amfanin da zai bayar amma saboda albarkan wannan ruwa mai tarin yawa wanda yake alwabin wadah to wannan idan kamar da Allah ya ce bi rubut asabaha wabilun kenan ba ta dikula to fa mun gama da wannan gaba to fa in lam yusibha wabilun fa idan ruwa mai yawa bai shafe ta ba fa tallun to za sa matal مطر صغير القطر مطر صغير القطر على ربكي تنسل على ربكي وانا كسكري باعتي ومطر صغير القطر سيدة اتي مطر قليل القطر سبلا دكا من دباء الاستفاشي باكا يرقى شيء انا اتي مسا قليل مسالي بذاك اتي شوغا صغير با سكر صغير با. اما اذا يارو ذاتي ولد صغير سبلا ذاك الاستفاشي شجرة صغيرة ورق صغير زجاج صغير ذاك بدياك اما ابن دي شابي شوغا ابن دي شابي كشري ابن دي شابي روا ابن دي شابي زوما دوك ابن دي كي روا كو كما ابن دي كي غاري غاري هكا وانا باقي لسفاش وانا ذاك شي قليل وانا يوصف بالقلة هكا ابن دي كي عدد شما يوصف بالقلة amma ba alsafa abin da yake ba iya kidaya shi da kewa sahih mun fahimta ko saboda haka fatallun matarun saghir saghirul qatr wa ta yana nufin ainihin dugun sa kanana kanana kenan yakfiha likaram manbatiha wannan ruwa dan kadan da aka saukar da shi zai ishi wannan lambu saboda me saboda likaram manbati saboda can filin da aka shuka itatuwa akai wannan fili yana da kyau yashi yana da kyau kuma saman dutse ne yana da kyau saboda ka koda ruwa kadan ne misali abin da aka ba zai salwanta ba amma fa ba zai kai wancan ba misali dai yana tafiya kokulun mu ko saboda ka likaramin mabbat karamul mabbat shine wuri mai kyau misali yanzu idan mutun dan asali ne za a ce karimul mabbat dan asali ne to anan ba yana nufin wannan lambu wannan fili da aka shuka karimul mambal asali ne mai kyau sosai yazku ala talli wa yanma alayhi wannan suru wannan wadannan tsirrai ko wannan amfanin gona yazku ala talli wato zai ci gaba da girma zai ci gaba da karuwa akan wannan yayyafi da ya samu wa yanma alayhi zai bunkasa akan sa duk da cewa bai samu yadda yake so ba amma kuma bai rasa gaba daya مع ان تردد شو ان ذكر نوعي الوابل والطل يجي امبتن نوعي روا مي يوا والطل لكما اينه ييفي اشاره الى نوعي الانفاق الكثير والقليل ينا من اشاره كان نوعي غدابي ده تشيروا مي يوا ده كما كدا واتو متومن ده يكينا انفاقي مي يوا شي ده يكي ده درجه اصابها وابل فاتت كل ضعفين mutumin da ba haka ba fa in lam yusubha wabilun faqan kaga bai rasa ba kuma bai samu gaba daya ba kaga yafi wanda bai yi ba yawa abinda ake so nuna yace fa minan nas daga cikin mutane man yakunu infaquhu wabilan wanda zai kasance ciyarwansa ambaliya ne kuma idan yayi kuma ya mazai manta wannan mutane ɗan kadan Allah ya ba su wannan kai alheri mai yawa kuma kaman ta ne azo ana ta faman tuna maka baka gane da wuri da gaskiya ne kamanta shine imamu da imamu Muhammad ibn Saq imamu ibn Jawzi ibn Khuzaimah yana cewa aikin alheri idan ka yi shi yana da kyau ka manta da shi in ka har ka manta da shi to ka yi dan Allah alama ce da ka yi dan Allah in ba dan Allah ba za ka taba mantawa da shi kullun kuma za ka maimaita shi ai mu muka yi kaza ai mu muka yi kaza mu muka yi kaza wadahi ko haka kuma daga ciki idan kai sharri sai ya kasance kar ka manta da shi koda ka tuba in ka tuna ka ji ba dadi bayan fa ka tuba so goma akwai ta sakafa guda wanda yana da cewa mu rike koda kai sharri ka tuba da shekara goma da suka wuce yanzu duk lokacin da ka tuna shi kai istighfari ka tuba ka sake tuba daga gare shi haka mutanen kirki haka suke yi ko mutun ɗaya ne yayi kai masa laifi ka bashi hakuri su daya to alama ce ta shakka ma alama ce ba da gaske bane ko munafiki maza ibada hakuri su daya to amma idan har abu ya dame ka
ka dinga ba mutum hakuri har lokacin kafin zai fita a zuciyarsa. Amma ba da hakuri guda daya ba zai tabbata ta sa ya yafe daga zuciyarsa ko kuma ya kalle ka mutumin kirki. Ko amma ku jarraba ku gani. Saboda al-masalul arabi yana cewa la tilaf ba'da ikhtilaf. Inda ya sabani ya kai girman girman da ya kai to zuciya ba zai saki haduwa bayan sa ba. Sai idan an yi abu mai dogon lokaci kafin komai ya kakkabe ya fita. Saboda haka daga cikin mutane kwanda yake Allah ya bashi wannan yana ciyarwa yana ambaliyan alheri kuma sai ya manta an nuna wata kisa wani bawan Allah ne yaje wani gari sai gina musu masallaci ta cawo masallaci sosai babba ana sallah ana muba ana ta masa addu'a sai wata rana sake zuwa wannan kauye da wannan mota yana tambayan su da Allah yana so ya gina masallaci ya za a yi ne an duba an duba amma su ba su gane shi ba shi ma bai gane su ya mamanta kaf gaba daya to shine sai yana neman da zai gina masa ba a samu ba sai ke to da Allah akwai alfarma ɗaya da yake nema wannan masallacin naku ku taimake ni ku yarda in rusa shi zan sake gina irin wannan guda biyu da na korojin zamani da komai sai sun ce to gaskiya wanda ya gina wannan masallaci wani bawan Allah ne yanzu ba mu sani ba ko yana da rai ko ya mutu ba mu sani yanzu idan ya zo ya ga kaman wannan an sake tsari a abin ba zai mana dadi ba sai ce to shikenan na ba ku wata ɗaya ku je ku nemo shi ku nemi izini a waje shi bayan wata ɗaya za ku gani suka je suna ta faman nema ba su samu shi ma ya manta kwata-kwata ya manta idan ya zo sai ya ce musu to shikenan masallacin da lokacin da aka gina shi zai kai nawa sun ce to gaskiya suna gani ba zai gaza miliyan takwas ba masallacin na ɗan kyau sai ke to zai cire miliyan takwas ya ba su su aje duk lokacin da mutumin nan ya zo har yana da wata magana to a bashi wannan miliyan takwas ya gina wani amma shi a bar shi ya rusa wannan ya gina shi kuma ya rusa masallaci ya gina shi sai daga baya wani ne yake tuna masa ai wannan masallaci da ni muka zo kai ka gina shi yana ta mamaki akwai irin wannan mutane amfanin idan ka alheri ka manta amma in ka tuna da shi wata rana za ka yi alfahari da shi wata rana za ka yi riya da shi wata rana za ka yi gori da shi to amma in ka manta an gama wannan ya tabbata a gare ka a lahira yace wa minhum man yakunu infaquhu tallan daga cikin mutane wanda yake taimakon sa tallan ne kadan ne yake bayarwa ba zai iya bada taimako mai yawa ba kuma ba wai bashi da shi yana da shi wannan shine abin da yasa masu halin mu a arewacin Najeriya amfanin su bai yawa ba gayi dan kadan saboda me saboda ba su yake talaushi ba su yake talaushi ba ba wai su ba mu kudi shine abin da ke su gina kamfanoni kuma su dibi ayyan mu ciki su gina kamfanoni masu yawa kaga ka isa ka je kai ka je Dubai ka bude kamfani ba tare da an baka sama da rabi ma'aikata ba yasa suna da aiki duka karamin yaro yana da komai amma mu anan sai a zo China sun zo yanzu ka duba ta'addanci da Japan suke wa wannan Angola sai a zo a ɗebi fili hekta 130 a je a ɗebi ai komai ba za a ɗauke su aiki ba in kuma an ɗauke su ta za a biya su biyan wulakanci duk ballan ake musu kuma sai a ɗauki ‘ya’yansu a yi musu ciki sai a gudu a bar su ga shegu da yawa ka zuba musu ma’aikata gobe waye zai ciyar da su to kun yadda idan matsalar take ke ba za su yi fitar da wani abu su taimaka talakawa ba za su yi kamfani su taimaka talakawa sai ka ga mutum ga arewacin Najeriya ya buɗe kamfani ya ɗauko turawa ya kawo su noma sai ya ɗauki baturen Isra’ila sai a zo da shi hannun su da Yahudawan Isra’ila sun zo suna duba mutane ƙasar da ta dace a yi noma bai wuce shekara 6 ba daga Isra’ila manoma daga Isra’ila ‘yan Isra’ila haka nan gwagwala da su ma haka abin yake ya ce wallahu la yudhi'u mithqala dharra Allah maɗaukaki ba ya salwantar da ku ko da kutankucin ƙwayar zarra ne yana nan ko da naira ɗaya ne ka bayar fi sabilillahi Allah ya karɓa an gama shi kenan ka samu iya naira ɗaya ba wai ka samu ka warke gaba ɗaya ba iya naira ɗaya ne ya samu
yace wa kama anna kulla wahidin minal minal matarai kamar yadda kowanne daga cikin wannan ruwa guda biyu minal matarai ne idan an ce minal matarai ne ana nufin alwabil watan in kuma ba haka minal almatriyin sune wanda aka ambace su almatriyin wanda aka ambace su an fahimci wannan ko yujibu zakaa thamari aljannati wa nahwuhu bil at'af yace kamar yadda kowanne daga cikin ruwan nan guda biyu alwabil watal yana tabbatar da girman ƴaƴan wannan lambu aljanna nan ba ana nufin jannan da zama ita ma lambu ne ai ita ma lambu ne tsarin ta tsarin lambu ne shi yasa ka duba a duniya ma gida mafi kyau shine gidan da ya hadu da lambu wa nahwahu da ire-iren sa bil at'af da ninkin ba ninki to yace fa kadhalika nafaqatuhu kaseeratan kanat aw qalilatan haka ciyarwa da nafaka take masu yawa ne ko ɗan kadan ne بعد أن صدرت عن ابتغاء مرضات الله والتثبيت من نفوسهم باين دا تسامو أسلي لغا نيمية دنك الله دا كما يكيني دا قسكيا دا تبتشي لغا زكاة تنسو فهي زاكية عند الله فولنم بي سركي مي سبتاني أو جنك الله مي جرما نامية مي جرما مي كاروا مضاعفة كما ذات زمن ننكم بننكم to amma me yasa muna da rauni saboda ba maganin wannan sakamako idan ba magani ka karanta qur'ani in kana so ka ji dadin ibada idan kana so ka yi ibada sai ka nemi dalilan wannan ibada ka karanta ka maimaita zuciyanka zai tsayi waje guda ka karanta su dan ka samu tashji'i misali lokaci lokaci ka samu ka karanta hadisan bala'i da musibu sai ka ji sauki duk wata masifa da muke cikin ta a rayuwa akwai ayoyi da dalilai wanda suke nuna maka ga matsayin ta da falalanta to kaga ya kamata a ce kana dan duba su a hankali yace wa kullun yunamma lahu ma anfaqa tammatan miyatin wa akmala kullun kowa daga cikin mu za a bunƙasa masa abinda ya ciyar cikakkiyar tanmiya bunƙasawa wa akmalaha da kuma mafi kamala duk abin da kai fi sabilillah to za a ci gaba da daga shi ya bada cacciwar natija da sakamako amma asali a samu al-sidq wal ikhlas wat tathbit daga ruhinka wal munammi mai bunƙasa su wal munammi laha wanda zai bunƙasa ta huwa man huwa arhamu bika min nafsik wanda ya fika jin kai fiye da kanka ya fika tausaya maka fiye da kanka alladhi yuridu maslahataka wanda yake son buƙatar ka tabiya fa'idan ka riban ka alheri ya samu gare ka haisu la turidu ha inda kai baka so idan kai saboda shi to zaka samu wannan zai yi kai misali kai abu dan a baka sakamako a nan duniya Allah kuma ya san cewa dan ya baka sakamako a duniya kai ka tabe kai hasara saboda ka zai canza maka a lahira kaga yuridu maslahataka haisu la turidu ha inda kai baka so wadahi ko wa fi hadith as-sab'ati ya zo cikin hadisin mutum bakwai alladhina yuzilluhum Allahu fi dhilli yawma la dhilla illa dhill wanda Allah madaukaki zai yi musasu cikin inwansa ranan da babu inwa sai inwan shi yace wa rajulun tasaddaqa bi sadaqa daga cikin su mutumin da yayi sadaka da wata sadaka kowane iri fa akhfaha sai ya boye ta anan ba ana nufin ka boye ta har idon ka kwakwalwa bai sani ba zuciya bai sani ba ido ba su sani ba a'a ka boye ma hannunka da ruhinka adadin wannan sadaka misali mutum ne ya zo yake wani ka bani iri sai ka diba mai yawa ka bashi baka san ko adadi nawa ba kudi ne zaka kire baka irga ba kawai ka sa haka kawai ka kire dala nawa ne naira nawa ne kaza nawa ne sterlini nawa ne duka baka san adadin sa hannunka ma bata irga ba tunda bata irga ba ta san adadin sa wazi ai ko wannan ba wata sadaukarwa ce anta yanta tasaddaq ka cire wani abu ka bayar kafin ka samu matsayi wajen Allah summa indan nas in ma kana so idan kai haka zaka samu mutunci
in kana yin haka zaka samu darajar daukaka wajen Allah kuma zaka ga in kai magana ma za a saurare ka akwai dadi sosai ya mutane suna ganin kimanka kuma suna maka addu'a suna taimakon ka suna tausaya maka akwai dadi an ce idan babu uwa to wannan abin shine uwa ko da baka da uwa in ka samu addu'ar mutane da tausayin mutane to kusan ba zafin uwa ma ba zai dame ka sosai ba to kuma wuta kashe bi akwai wutan lahira ko kuma wutan bakin mutane da wutan idan su da bulalan fiskan su shi ma zai dame ka kuma kana da abin da zaka ne ka saya wannan kuma baka saya ba dan Allah me matsayin ka idan mutane sun wulakanta ka menene in kuma su karrama ka menene kai ka jawo makanka ko ba kai ka jawo makanka misali ku duba ba ma mu musulmi ba har kasashen arna wata kasa ta ja baya ta bar wata kasa ta zama babba abu ne wanda yake sai su ji daruruwan shekaru suna cin amfanin sa misali shekara 200 da suka wuce ka dauka musamman farko-farkon wuraren karshe-karshen karni na 17 alif 700 cikin ta can musamman wuraren 76 zuwa 86 daga kan wannan shekaru har zuwa yanzu har zuwa wani lokaci haka can baya har zuwa shekara 100 da wani abu da suka wuce kudi mafi daraja a wancan lokaci ne kudin Burtaniya shine kudi shine mafi daraja a duniya gaba da yadda ka san dala yanzu shine yake da matsayi a duniya gaba da in an ganka da shi to an ga babban mutum yanzu misali mutumin da zai cire lissafa kudin America 10,000 ga mutane guda biyu a gaban mu wannan yana lissafa kudin America mai kauri haka hannu sai yana lissafa wannan kuma yana lissafa kudin Nigeria wanne za mu kalla zan ce mu kalle su waye dai samu jama'a ha to wancan ai ba kudin mu bane kudin wasu mutane ne kenan me yasa ba za mu kalli namu ba saboda me saboda masoniya sun daga darajar wancan lokacin da masoniya sun zo daga darajar wancan sun yi tsafe-tsafe sai suka gane cewa wannan kasa da ake kira America yanzu ita ce za ta jagoranci duniya wannan kuma kasa ta Burtaniya ga sai sun yi fada shekara 7 Burtaniya ta kori irin su kasashen da suke so Spaniya Andalus su Belgium su ran kasashe wannan suka wanda ta kore su ta hada wannan kasa ta zama yadda kuka ganta yanzu kadan da suka zama kusan kasashe 50 sun zama kasa guda abin da ke son kai mu karshe ne maganan kudi to kudin Burtaniya shine babban kudi sai aka zauna kungiyar masoniya da kungiyar masu kudi masu bautar shedan sai suka zauna sun kitta su abin da suka imani shi wannan kasa ita za ta zama kasa mafi girma mafi tasiri ita ne za ta limanci duniya gaba daya saboda haka muna so ku Burtaniya da yaddanku ku yadda da yaddanku mu kaskantar da kudin ku mu daga kudin wannan idan kuka yi haka za a ba ku matsayin da ba wani wanda yake da shi a duniya gaba daya haka ne sai suka yi da tsaso aka kaskantar da kudin su aka rage mai sunan sterlini ba shine kudin su ma shi da aka kaskantar da shi aka daga dala ba sai suka zauna suka yi tsari na shekara 50 sun yi wani jadawali na shekara 50 za a kakkabe Burtaniya ko ta wani bangare za ta yi kasa ba ma kudi kawai ba kowane kudi kowane bangare na rayuwa ko menene na rayuwa Burtaniya idan ka duba kasa da America sai suka rage mata girma shi yasa yanzu a duniya matsayin da aka basu babu kasa sauran kasashe komai girman su babu kasa mai daraja mai kima mai mutunci da alƙawari da kariya da babban kawance da America kasa mafi muhimmanci ita ce Burtaniya ba Isra'ila ba Isra'ila saboda karfin Yahudawa ne saboda kafar kasahaina ne kawai to amma Burtaniya ta samu wannan matsayi shi yasa ku duba duk siyasan su iri ɗaya ne idan kana so ka san siyasan America idan abu ya faru misali wani abu ya faru a duniya wani abu ya barke ya faru
to Birtaniya ba za ta taba yin magana ba, ko kuma idan ta yi magana to ra'ayi su kai da America. Sai kaga America in ta yi magana sai Birtaniya za ta bi. Misali kafa Isra'ila su wa suka kafa ta, su Birtaniya. Ana kafa Isra'ila da minti biyar shugaban America ya fito ya ce mun amince da wannan kasa da aka kafa. Siyasan su iri ɗaya ne, ka duba Tony Blair da Bush. Haka wannan shugaban kasan su ne yanzu da Yahoo shi ma yake da su da Birtaniya karkace a Biblia ku ɗaya ne. Kawai dai tazara ne, wayannan suna can, wayannan suna can, amma abu ɗaya ne. Tunda suka ba su abu, kuɗi suka ja ba suka ba su, suka rike su abokan ƙawancen su. Shi yasa da makaman su za su kare, ko da makaman za su kare za su kare su. To kaga wannan ka duba ta fuskar duniya kenan fa. To ina ga abin da ya shafi addinin Allah. Yace fa akhfaha hatta la ta'lam shimalu ma tunfiqu yaminu. Har ya kai matakin da hagunsa bata san abin da damansa ta ciyar ba. Kamar mai kenan, idan kana da kuɗi kaga zaka cire haka sai kai lissafi, wannan tana riƙe, wannan tana riƙe, kar ana lissafi, ko ba haka ba? To dama bata san nawa ta bayar ba, wannan kuma ba ai lissafi da ita ba. Wannan misali ne ake buga mana saboda menene? Saboda ƙarfin ikhlasi, saboda tasirinsa da albarkansa. To lokaci ma yayi, insha Allah za mu tsayanin Allah kai misali mai zuwa za mu ci gaba da bayani, saboda bayanin yana alaƙa da abin da ya gabata insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.